to alhamdulillah ni dai daga farko sunana Zaharaddin Sani kamar yadda kuka sani zaune da ni da iyali na da kowa da kwana. Masha Allah. Kamar an fi sanin ka a sana'ar yin fina-finai na Hausa wanda ake kira fina-finan Kannywood. Kannywood. Yaushe ka fara fina-finan Kannywood? To gaskiya fim ɗina na fara na farko shine fim ɗin makamashi. Na fara fim ɗina na farko 2003. Wato 2003. 2003 shekara 17 yanzu kenan zuwa 16. Wato kai ma za a iya cewa kamar tsohon hannu ne kenan. Ai mun dan daɗe a cikin sabga. Haka kamar menene ya baka ni tana taso a rayuwata ma'abucin kallon fim ne ni. Kuma da na taso yana ina da sha'awar ni ma an gana zama actor. Kuma cikin yardar Ubangiji da ikonsa ya sa har Allah ya kawo na zama na zo na shigo na fara fim na taho ta hannun Alinu shine mai gidana shi ya fara sani a fim shi ya ɗauke ni ya san iyayena da gidanmu da kowa sun san shi ya san su don kusan lokacin da zan fara fim ba a yadda ba a family mu ana ta rigima kaza fim ba sana'a bane waye da sauransu to amma ni har ga Allah na sa fim ni na ɗauke shi a matsayin sana'a ne shi sa har nake so in shiga kuma da na shiga kuma alhamdulillahi I'm living well ina rayuwa ta ba wani abu da ke damuna da zan ce ko na yi regretting zama actor ko wani abu. yanzu gaskiya fim suna da yawa sai akalla dai zan samu fim kazan yanayin da muke yin fim mu ba irin foreign actors ba ne za a ga mutum a shekara ya yi fim ɗaya ka gane to akalla dai zan iya yin fim kamar za su kai irin kamar 50 ko 60 haka a cikin waɗannan fina-finai 60 haka wanne ne kai a gurinka misali ya fi burge ka misali to gaskiya da ke wanda Malam Aminu Sera shi ya ba da umarnin wannan fim ɗin. Da kace daga ni sai ke zan iya tunawa na kalli fim ɗin nan na da ni sai ke kamar rawar da ka taka galibi a fim ɗin ta kasance ta mutum kamar mai cike da cece kuce kamar me yake ba kawa na'am irin mutum mara ji yaro sangartacce wanda iyayen saka sangarta haka an dawo da kai kasashen waje ne tatu a jikina ne kitso tatu da ka dawo kasashen waje an dawo banki zan cire kuɗi zan yi wani transaction ne haka a banki sai ga wata mata nan ta shigo da jikokinta bankin nan su biyu namiji ɗaya da mace guda ɗaya ina tsaye kurin sai na ji an ce mun la ga tsinan nan sai na ɗaga kai na ce tsinan ne kuma sai yaran suke ce mata baba ke fim ne fa ba halin shi bane ai fim ne ba ji gaji ba nan wallahi shine tsinan nan ne da ya mu wannan yarinyar fyaɗe shine tsinan nan da ya mu wannan yarinyar fyaɗe ne ta dariya to har yanzu muna zumunci da su kuma ta gane ta ɗauke ni yanzu a matsayin kamar jikan kamar ya kake ji ya kake ji musamman idan misali ka gamu da irin waɗannan mutanen kuma suka faɗa maka irin waɗannan kalamai haka da sauransu ya kake ji wallahi daɗi nake ji sosai saboda me aikin da director ya sa ni na yi daidai abin da ya sa shine in baka iya acting ba za ka iya yin abin da har ɗan kallo zai da cewa halinka ba ne amma in ka iya acting shine ɗan kallo in kai abu zai da cewa wannan da kanin shi mugu ne wannan
to ka iya acting kenan. To ka ji shi yasa in na ga mutum ce man kaza ne ji daɗi a shi na iya acting. Haka. Kamar tun da kana magana da waɗannan nan rawa da kake taka, galibi wasu ko kuma masu harka su kai a ɓangaren ka, su waye kake ganin kake jin daɗi idan aka haɗa ku a fim tare, namiji ko mace misali? Oke, gaskiya ni akwai aktocin da gaske ina son yin acting da su saboda ba sa acting da wasa. Musamman in suka gani na a set. Ina son ne acting da su kuma ko da yaushe nake fim da su ina jin daɗi. Ina jin daɗin acting da Ali Nuhu, ina jin daɗin acting da Adam A. Zango. Sannan a mata ina jin daɗin acting da saboda akwai wani abu da acting. In kana acting jikin mutumin da ya iya acting, yana sa ka kai maka abun kuka ne ko abun tashi hankali da waye. Za ka ga yana yi kamar da gaske, kai ma za ka dage ka yi. Sai ka ga shi sa ina acting da musamman Adamu. Ka gane? Da Adamu da Alinu inda nake. Ka ga ina acting da su saboda me? Kamar bayan ga sana'ar da kake iya taka rawa kamar ta fim haka a cikinta. An ban da fim wani sana'a kuma nake so na yi zan yi da misali ko kake yi ko za ka yi ban da fim misali a ce wani da na fi ƙwarewa a cikinta shine tela ne. Na iya ɗinki. Haka. Tun ina yaro na iya ɗinki kuma ni ɗinkin da na yi kaga yanzu dai ba na ɗinki kwata-kwata. Ba na yi kwata-kwata amma ina da shagunan ɗinki wa'inda ma ni ba ma zuwa ma nake ba amma ni ita ce sana'ata saboda tun 1993 na professional tailor kaga yanzu ko ba me da ka iya sana'ar hannu shi sa ake so koya koyi sana'ar hannu kuma abin da sa ni na koyi sana'ar hannu ko lokacin da nake ɗinki ba na koyi sana'ar hannu bane ko da rashin ci ko rashin sha ko wani abu ko da sa ma kaina ne ina so na koyi ɗinki kuma na koya na iya. Tela ne kamar tela ne na maza ko na mata ko duka misali. Ina ɗinkin maza ina ɗinkin mata ne har suit na iya ɗinka. Masha Allah. Bari mu ƙara dawowa batun fim. Hira da kai da dama na haka bari mu ansa wasu daga cikin su kafin kuma mu dora a namu bangaren. Akwai Ahmed Abubakar daga shafin mu na Facebook wanda yake cewa me yasa kake fitowa a fim babu riga? To me yasa nake jim sai ya tambaye ni me yasa nake jim? Duk mutumin da yake jim ka san yana son ya building jikin shi ne kuma ni na farko da wani pattern ina ne na choosing din shi ne saboda me fans ina suna so ko show na je wata ƙasa ko wani gari zaka ji suna cewa muna so mu ga jikinka zan cire riga ba wannan ni na ɗauki shi a matsayin wani logo na ne kamar Salman Khan actor India ne kaga Salman Khan actor India ba za ka taɓa gani yayi fim daga farko har ƙarshe bai cire rigar shi ba to haka ni ma nake wannan haka wata tambaya da mutane ke yi ita ce kai zaharaddin sani sunanka a ina ka samu ona? To ona family name din mu ne OWNAR ka zan ake ce ona ka zan mutum da yake onin abu kenan to kanan sana'arsa da abokanansa suna ce mai Alhaji Sani ona ba sa kiran wannan sunan suna ce mai Alhaji Sani ona to in ka zo Kaduna ka je cikin gari
ni dan cikin gari ne haifaffen Gondrod. Ko yanzu ka zo Kaduna ka ce a nuna ma gidan Alhaji Sani ona za a kai ka gidan mu gidan ba boyayye ba. Family sun fito gaba daya za a gani da jikoki da tattaɓa kunnen gida kowa na using ona din. Haka. Akwai wani abu da musamman masu bibiyar ka suke sanka da shi. Ok, to gaskiya wani zatin na siyo wannan karan na aji su ba nake so na yi da shi. Fim na rubuta kuma fim din na ana buƙatan kare a fim din. Shine na je na siyo wannan karan guda 3. Maza 2 mace 1. Saboda ko da ɗaya bai da lafiya sanda zan yi aiki na wani na da lafiya. Dukan sai na ba su training na mai da su da ba su training suka zama kamar mutane. Suna ko yanzu ka ce in kira ma shi ya zo nan za a gan shi. Har nan kan kujera zai zo. Zan yi kiran shi ina kiran shi Kaliya zai zo ya na mai training kamar mutum. Zai zo har nan inda nake zai zo. Umaira kira min Kaliya. Buɗe ƙofa Kaliya ya shigo. To kare na ne wannan na yi shi ne saboda wani fim da zan yi. Saboda a koda yaushe yana da kyau in za ka yi fim ka dinga zuwa da sabon abu. To yanzu haka akwai wani fim na ne wanda ko trailer shi ban saka ba. Saboda issue din lock. Abin da ya sa ban saki trailer na fim din ba kenan. Amma mun yi trailer mun yi editing mun gani kuma alhamdulillah wannan fim din ya cika min burina saboda akalla na kai shekara 5 zuwa 6 ina so ne wannan fim din kuma fim din yana buƙatan kare kuma karen sai ka mai da shi kamar mutum. Kamar menene jigon fim din? To akan irin blackmail da ake yi ma mutane manyan mutane masu hali kamar damfara santa ba yauwa kamar damfara haka da sauransu. Wallahi to a dalilin abin da ya sa na aka na yi fim din kenan na samo karen ko yanzu zan yi nuna ma shi za a gaishe zan kira shi zai zuwa inda nake shi ba ruwan shi is like a human is like na train din ya zama kamar mutum. Wato kamar Kalla yawa masu bibiyar wannan dandali namu kamar da kuka gani muna tare da fitaccen tauraron fina-finan Kannywood wato zaharaddin sani kuma muna ta yi mashi tambayoyi ne daban-daban musamman abubuwan da suka shafi fina-finansa da kuma abubuwan da yake bayan harkar fim amma yana da kare wanda dalilin don ya taka rawa a fim ne wato ya karen ya fito amma kafin nan wata tambaya da zan yi maka ita ce mun san 'yan Kannywood suna taka rawa sosai musamman baya ga harkar Kannywood a siyasa. A wace siyasa kake misali? To gaskiya ni a siyasa ta da nake shine siyasan san Arewa. Ba PDP nake ba APC nake ba amma ni an san ni a PDP. Cikakken dan PDP ne ni amma kamar gwamnan garinmu Malam Nasir ya gyara mana garinmu wanda na san cewa ko da ɗan takarar gwamnanmu na PDP ne in shi ya ci gwamna ba lallai ba ne mana abin da muke ya gyara Kaduna kamar yadda Malam Nasir yake gyara. To amma gaskiya ni ina son Arewa da 'yan Arewa saboda in ba yawwa alhamdulillah kamar ni fim nake yi ita ce sana'a ta yanzu in ne fim din nan ina zan kai shi ina waye da wani yare nake yin shi da Hausa ina ne Arewa Hausa ake ji
ko ba haka ba to duk abin da zai taba arewa kamar ya taba ni ne tunga da mukan yi fim mu siyar da quantity da yawa yanzu Abinda yau kana ji bari maimaita abin da yasa nake son arewa sosai da yan arewa saboda ni dan arewa ne kuma sana'ata da nake yi sana'an mutane ne mutanen nan nawa kuma ina suke yan arewa ne su suka fi kallon fina-finan mu ko ba haka ba to arewa nan tana akan bisa za a kama wannan mutumin da ya zanga-zangar lumana kuma Allah ya sa cikin ikonsa an sake shi ma ko ba haka ba saboda me yana arewa muke so in ba arewa babu yanzu gashi nan harkar mu ta fim tana nema ta ma lallace zan ce ba ma tana nema ta lallace ba sanin kanka ne akwai mutane da yawa wanda da ka san su a masana'antar nan suna su ne jagaba a masana'antar nan amma yanzu ba sa iya shine rashin tsaro rashin tsaron na ina yake a Najeriya a arewa ina in masu waka su rarara da sauransu da suke ta waka a zaɓen arewa su zo su yi waka yanzu su ce arewa tana cikin matsala ke wakar wasu kuma bangaren gwamnati da sauransu suna cewa suna ɗaukar matakai na shawo kan matsalar. To kamar da bangaren gwamnati take kokarin service chips din nan after zanga-zangan nan da aka yi kenan da hafsoshin soja da na yan sanda da sauransu da gaba ɗayansu dai ya yi magana kaga ku na gani ko rubuta ma na karanta ya yi magana akan ba sa yin abu mai kyau su gyara ko ba haka ba amma bai yi magana ba sai bayan da sharu Nastura Ashir Sharif cikin yan fim shine suke za su ce aini dan PDP ne nake shigewa nake meye kaza a ba inda arewa na zaman lafiya inda a ce arewa na zaman lafiya da amma kafin ka ci gaba ka fito da matsaloli musamman da kake cewa a arewacin yadda yake fito da illar fyaɗe da sauransu kamar me za ka ce ya kaga fyaɗe laifi ɗaya ne shi ko wanda za su zo su ɗauki ka shigo ƙauyen ku aka harbe ku kun tafi lahira kenan ba za ku dawo ba fyaɗe kuwa za a iya manta da shi to wannan ko suna haɗa su yi fyaɗen su yi fyaɗe su saci dukiya su kuma ɗauki ran ɗan adam to shi ne rashin tsaro kaga wayannan abubuwan guda uku su suke damun arewa in wayannan abubuwan guda uku suna arewa to masana'antar fim ta lallace masana'antar fim ba za ta taɓa ci gaba ba in dai wayannan abubuwan suna arewa a yi fyaɗe
a sace mutum, a kwashe dukiya, a kuma kashe mutum. In dai wayannan abubuwan suna arewacin Najeriya to harkar fim ba ta taɓa yin kyau ba. To Zaharaddin Sani mun gode sosai. Bari mu kare maka wata tambaya wace abinda baka so a yi maka misali. Ni abinda ba na so a min ƙarya. Ƙarya ce ba na so. Me kuma kake so a yi maka misali? Abin da nake so a yi min shine duk mu'amalar da zan yi da mutum, kowane irin mutum ne ya zama da cewa yana da gaskiya. Ban sani ba ko kana ji na Zaharaddin Sani. Tambayar da na yi maka ita ce kamar menene babban burinka a rayuwa? Zaharaddin Sani ne muka yi tattaunawa ta musamman da shi a tsawon minti 30 da suka gabata. Kuma kamar yadda kuka gani mun tattauna kan batutuwa da dama. Ko da yake muna ba ku haƙuri kan taɓarɓarewar wani lokaci na intanet da muke fama da shi daga ɓangaren sa. A nan muka kawo ƙarshen wannan hira ta musamman. Sai ku tara da mu nan gaba. Da ma sauran masu ruwa da tsaki na harkokin rayuwa. Sunana Nasidi Adame nake muku fatan a huta lafiya a madadin Umar Rayyan da kuma Abdulsalam abokin aiki na kenan. A huta lafiya.